sabuwar gasa tsakanin jaruman Kannywood guda biyu wanda za su yi matuƙar baku mamaki. Amma idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, za mu so ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ganin abubuwan da za su yi matuƙar baku mamaki akan waɗannan jarumai guda biyu da za mu gudanar da gasa a kansu. Za mu so ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Ku daure ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin babu shakka abin da za ku kalla zai matuƙar ɗaukar hankalinku sannan kuma zai matuƙar burge ku. Babu shakka masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tana ɗauke da jarumai mabambanta a cikinta, wanda a yau muka zaƙulo musu wasu daga cikin jaruman wanda za su yi matuƙar burge ku tare da ɗaukar hankalinku kasancewar irin baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, sannan kuma irin ɗaukakar da suka samu a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood ɗin. Wato babu shakka waɗannan jarumai suna daga cikin jaruman da kuma taurarin su suka fi haskawa a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Jaruma ta farko ita ce jaruma Firdausi Yahaya, sannan kuma jaruma ta biyu ita ce jaruma Maryam Labarina, wato jaruma Fatima Hussein. An fi sanin waɗannan jarumai a cikin shirin fim ɗin Labarina. Kusan za mu iya cewa shirin fim ɗin Labarina shine fim ɗin da ya haska fuskokin waɗannan jarumai har ta kai ga an san su a faɗin duniya baki ɗaya, ba iya Najeriya ba. Amma za mu iya cewa ita jaruma Maryam Labarina ba Labarina bane shirinta na farko, amma na daga cikin shirin fim ɗin da ta fara fitowa wanda ya samar mata ɗaukaka. Daga cikin wannan shirin fim na Labarina wannan jaruma ta samu ɗaukaka wadda Allah subhanahu wata'ala ya sa tauraruwarta ta haska a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Ba tare da cika ku da surutu ba, za mu so mu tsinduma cikin wannan gasa yanzu. Za mu fara kawo muku wasu daga cikin zafafan hotunan waɗannan jarumai guda biyu, domin kowa ya zaɓa kuma ya faɗa kuma ya zaɓa ya dirje ya faɗi jarumar da tafi burge shi a cikin waɗannan jarumai guda biyu, Maryam Labarina da Firdausi Yahaya. Wato babu shakka waɗannan jarumai na daga cikin jaruman da tauraruwarsu take matuƙar haskawa a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Bayan kallon waɗannan hotuna, za mu so kowa ya faɗa mana ra'ayinsa, sannan ka faɗa mana jarumar da tafi burge ka a ɓangaren comment, wato ɓangaren tsokaci. Sannan ka faɗa mana dalilin da ya sa wannan jarumar tafi burge ka. To, yanzu ba tare da cika ku da surutu ba, ga hotunan dai kamar haka.